Baby ke san fa ina mugun san ki fa. Baby ni ma wallahi ina son. Allah ko? Aba ni na sani ai shi yasa nace ai dina da isa na zo na ganki. Ban ma taɓa jin san ta ya shiga raina. Ah kai da Allah baby. Kai ki san ni duk abin da ya shige min gaba yanzu magana shirye-shiryen bikin mu din nan. Ina sa ran duk wani wanda ke garin nan za a kama saboda za mu yi baki daga kasashen waje. Sai baby saboda bikin da ba a taɓa yi ba. A ba sosai ba kuwa kin ga irin su Malaysia, India, irin dai su har da Pakistan duka ina da akwai abokanan baban mu aikin sa a can. Aikin sa a can ne karatu ai. Pakistan ba? Kai ga ne karatu baby. Ba kai da mu baby. Kuma ina sa ran ma zuwa lokacin zamu je sai in ga iyayen nan ko? Sai a ci gaba da magana. No kake da mu baby. Yanzu ma kin ga wasu duk miliyan 40 da wajen 6 ne aka turo min yanzu akan maganar kama wuraren da za a yi. Me yake faruwa ne? Ha no ba ku ni baby. Awa ba wani abu ai. Me yake faruwa baby? Akwai wani abu ne. Ai da ake gidan mu ne baby. Aiki gidanmu ne nan, kin gane ba so ya gani ne. Aiki? To me matsala? Me matsala? Ke? Ban me kika zo yi nan gobe? Yayi kai hakuri aike na aka yi. Ba na so ki kawo min ciki a nan. Ba koma gida Allah. Yayi kai hakuri dan Allah. Ba ki fa nan kuma bata. Wannan kun. Baby, ya mana ina miki magana, baby. Ya mana. Baby,